الحمد لله والسلام على عباده الذين اللهم صل وسلم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم لحن أشرين دا بقوي قوات وقوك شكرا تنبول دوارا قوم الشاشين ya zama sha bakwai ga jimada ajin hijirana 1936 da bakwai ranar da makarata ɗan uwan ciyaman malam sa'i marabar da su amma isa ya rubuta a tsohon da ake a bayansa an tashi isar da shi zuwa ga ruhinsa abin da ya bari na ya'yawa da na ɗan uwa Allah ya zaka dauke da shi da mu duka wajen tsamari Allah ka dauki nauyin su a karfafa ta'ala. Allah ka yarwa da irin wannan bari a kan azabin hidiman littafin ga don albarkan ƙur'ani. Allah shi ya rufe masalihu, Allah shi ya rufe masalihu, Allah shi ya rufe masalihu. Allah kuma ya mai da gurbinsa wanda zai yi hidiman addini fiye da shi don albarkan ƙur'ani a dukkan wuraren ƙur'ani a duk inda suke a duniya. Jiya Allah ya ce ma Muhammad ya yi tilawa labarin wasu bayi guda biyu, ɗaya yana aiki fari ɗaya bakin yake yi, sai suka kai sadaka wurin Allah, sai Allah ya karbi na farin ya bar bakin, bakin sai ya kule sai ya kashe farin, sai Allah ya turo farin hankaka da bakin hankaka fara ɗaya ya tona rami ya gwada ma ya gwada ɗan uwansa. To Allah na magana da masu ƙarfi a duniya ba wanda ya kai ƴaƴan Isra'ila daraja a kan ƙasa, sai ce min ajali zalika, din haka ne ma ka tabbata muka farlanta ala bani Isra'ila, bisa ƴaƴan Isra'ila, annahu yadda lamarin yake, man namiji ko mace, man ko bani Isra'ila ko bani Hausa, katala nafsan, ya kashe wani numfashi haka kawai bigairi nafsin, ba tare da numfashin ya ka wani ba, aw fasadin fil ardi, ko ya tafi kan ƙasa ya yi fashi, fasadin fil ardi fashi, ya kashe wani. Sai mutum ya yi wannan saka annama katalan na kamar wanda ya kashe mutanen duniya ne jami'an baki da inda ya kashe mutum da ya zo a duniya ma zai kashe su. Wa man namiji ko mace, ahayaha ya bar rai, ahayaha ya barta, ai rayawa shi ne bai kashe ta ba, saka annan matan kar ahayan nasa ya raya sauran mutane ne jami'an baki daya. Qur'ani ya barka da ita ya ce wala balalan ja'atkum rusuluna, dukkan manzanninmu sun ishe bani Isra'ila bil bayyinatin da hujjoji, kamar da mu yau ba mu da wani haske banda alqur'ani. In dai magana ce ba ta alqur'ani ba, to wannan magana dan kole ka aje shi kawai, magana Allah shi ne magana, da ka ji zuciyarka na karkar hadisi gaskiya ne to ka zama hannu. Sun masanna inna kathiran min, mafi yawa daga ƴaƴan Isra'ila, ba'da zalika, bayan wannan doka dan arli akan kaza, sai suka zama da musrifu, na sune da bomb akan kasa. Inna ma jaza wa rasulahu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam,
ويبقون في العل السنة أيكي أكان أسافة سادة نبقى أيكي نسو بش بعد ذا وانا أيكي سي كشم متاني الجدادة وجيش نسو نشكو هنو حكومة حكومة كازات أن يقتلوا كوس الأولى ككشيس أن أكش أمبشي خلال أو كوكو يسلقوا الإيري شيكي يموت بيو أو تقطع أيديهم وأقول يجي كهنا ينسو وأرجلهم تقفى قوس أما أن تدي من خلال أيوب أنت أصاب أين كهن داما أين كقفى حبو دبارة ريجنا أو كوكو أنا زو أي تنكرشي أو يمكو من الأرض داما كشي بيجي يبوكو بيجي الأرض أتبدأ شيء جام من كوي أتيجي فوق أجيش sanda ko sanda aja je bashi ka ga nan dai tukumba kabilarsa ba mai jin yaransa shi ko da ba mai addini bane ko wani ya gashi kan nan yara kare sun sheki malaki a azaba ake Allah zalik waccan lahum kulli suna da wadakanci a nan duniya wadamu fil akhirati alakhirah ma suna da azabun azaba azimun mai girma kan fushi kenan illa amma kalmar da yake zuwa da shi na biyu sai kaga kaman simple ne akun yana da sauki da yazo na tace illal ladina tabu sai wanda suka tuba kafin mutun ya tuba ya bar sako ba karamin aiki bane musamman ma rana ala qulubihim ma kanu yaqibu in ka tace illal ladina tabu sai ka tsaya da kai ka ka sai tuba ai tuban wani arziki ne mai zaman kanshi ladina tabu sai wanda suka tuba min qabli ka din hukuma an taqajiru ta samu iko alaihin akan su baka ga Musa ba mai yi ya kafa dan kwaya ya ce an duba sai ce ba a duba a kabar ai yau ka shigo kabar mutum ne bai sallah duniya sai dai yin mala'ika mun kare da zakiri irin ta sai ce kai mun kare ka bari ni da gaba mala'ika duba to ne ake ne ni mun kare irin ta aka gani a ce ba a duba lokacin da aka kai gargara a wannan lokacin ba a yi ba to ne aiki zai yi kuma shi aljanna in ka zo bakin aljanna abin da za ka gani sai kal jannatul lati uritumuha to ai bai aiki ba babu bi ma kuntu da ku nuna bane la ilaha illallah ai wanda zai na afuru ne wa amil salihat to ai gidan bai aikin ba fa ku ne misali annallahu haqiqa al gafur mai yawan gafara ne rahimu mai jin kai ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa budu ilayhi wasilata wajahidu fi sabilihi najim allah jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun wana aya ta 35 ita ce yan tariqa ke banta bayi da su da yan tariqa da yan shi'a da yan qadiriyya da yan gargajiya da wannan kalma na al wasila ta dina na lafiya lau lafiya lau lafiya lau lau baba na wani za ka aiki wani ba mango ya za ka aiki don nan al wasila ta wannan kalma ita ce yan tariqa qadiriyya shi'a suke batta mutane suka yi fassara yadda zai masu daidai su ce maka wasila an kana so ka ga sarkin zanzan ba za ka zo gadan ka ga sarkin zanzan ba in ka zo fada ko gwamna ka zo gani sai kun haɗa ido da fiye kuma sai fiye ya baka takarda ka kuma baka takarda sai ce ko za ka iya gaya min abin da sai ka gan shi da ka gaya min sai ka a ko wannan ne zan maka ka dawo jibi ya kore ka kenan dan da ma'anan bahir ADD da fiye su rage ma ogan su jama'a da kai da wani ya ce rage jiru ku zo kai ya ce laraba kai gobe ba ka zo to halalai ke nan da jima ka ce an samu wannan wasila sannan aka wancan mutum to kaga wannan tsari an mai
Allah ya shirye yadda za a yi asabu da shi bai sa malaika a ciki ba annabawa iyakan su zo su yi wa'azi shi ma annabin ba a sa shi yayi cikin zuciyarka ka yadda ko baka yadda ba shi ne bukatar in ya gama wa'azi ne da ya kai yadda sa shi annabi ya tafi kenan shi ke kwanta ya huta amma maganan kai da Allah wannan da kai da shi ne za ku yi shi zai gaya maka ana ka rabu da wancan fassara na zurfin kuraye ƴan mutum masu fatar da mutane ka ji karatun yace ya ayyuhallazina amanu ya waɗanda suka yarda da Allah da manzon Allah da alqur'ani salla da ya kira su sai ce ittaqullah wa laqad wassayna allazina min qablikum wa iyyakum me yake gaba ittaqullaha ku ji tsoron Allah da yazo sai yayi wani adadi conjunction ya haɗa yace waqtahu kula waqtahu ku nema waqtahu ku bida ilaihi zuwa ga wa sai yace alwasila ta tsananta da tsoron Allah kana so ka san mutumin kirki ka dauka wurin Allah da tsoron Allah me wani kullum shehu tijani ko abdulkadir haka da misali in sai ka ga fiye me ruwan Allah dan kada fiye in ka ji tsoron Allah connection ka ya haɗa da ka ji tsoron Allah shi ke da magana ya kare duk abin da ka roƙa zai baka shi ba sai ya shawarci Jibrilu ba ba sai ya shawarci Annabi Muhammadu ba ha da ka tsorace shi ka bi yadda yake so shi zai maka jiya maka inna ma ya taqabbalu Allah inna ma ku kan Qur'ani Allah ko kai ko sanci duk littafin da ka waye akan shi ba Al-Qur'ani ba ka zo ba gobe shi har yanzu sai yace wajahidu ku yi kokari fi sabilihi wallazina jahadu fina lana ajrun mansura anna Allah ma'al muhsinin ku yi kokari da yazo sai ce fi sabilihi cikin hanyar sa la'allahu ana raji la'allahu ana fata tuflihu na zaka ambo karabo to ina wani magana shekaru ya tijani a shekaru ya abdulkadir to shi na wajen wayarki ta karshe to shi tijani wayarki wannan duka shirme ne ai sai da wasila ka za ka in ba wasila yanzu kaman a ce za ka bar shugaban kasa dole da wannan shugaban kasa ne yana tsoron ku shi ma ana tsoron ku ne to kuma ko bai tsoron ku zo ku dari ku taru kansa ya zai da ku ya zai da ku a bakin nan mulki muka je da baban Mustafa na dan shagamu da Aliyu jama'a duk Allah ya bansu mun je tun karfe 10 na dare sai na ga shi abin dare yayi ni ko ba kwangila ne ba ko ba Mustafa kwangila ne kuma Ali ko kira ni kuma dan bin su ne ni ne mai musu sallah ka ga dukkan ka ba zai dauke ni ba dai ka ga dare yayi sai Allah ya karba shi bin da shi Allah ya karba nake magana ban yi da wancan ba ma shiri nake tun da ni ba garin a ba ta zo yi ba kuma an ce mun bai sadaka nake kakkuwa shi nake bai sadaka ka sa an fiye mai da ni gida gidan gwamnan Mustapha gwamnan dan sanda wani Mustapha a yayi a Ayola Mustapha Ismail da nace ka kai ne nan kawai bai fito a ba ta sai karfe to ba ke yasa nake son baka labari ba waiting room kowanne ka raba masallacin nan biyu haka suke cike ne da mutane na shiga duk da kan sa da kan wasu kawo shi ne da fito karfe 4 ina sallah ina karatu sai na ji su Allah ya garba shi goye je kama sallah shi ma Aliyu ya shigo ya kama karatun Qur'ani sai ta kasuwa ta ce mana zo ka mana sallah ina ce Allah ya garba kafin shigo ta gobe na ga bana na ce kun ganci ke karfe 3 ya fara mun ganci na ce to alhamdulillah akwai sako na ka daya ne to me wannan in ba kariya Allah yuwa to shi kuma Allah bai ke tsoro takdurul afsar wa huwa yadrukul afsar baka duk wani dan da ya baka bai ce wa huwa ma akum aina ma kuntum duk inda kuka sa kafa ina wurin hadu suna suka ce bi ilmi sunu sai gumbe ce kariya ne gumbe yace ai bi ilmi ne sunu sai gumbe ce kariya ne yace Allah ya hadu bi ilmi shi da yace yana wurin kai da kuma yana wurin kuka yace kariya ne wanga ba batuna ba yace kai
yake bi ilmi yake mai risala yake bi agami kada mai risala Allah ya ce wa kuma abu to in bai wurin yana so kace ka sai aiki wani kenan yace mai dattijo innal ladina kafaru Oh, no, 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 no.
wannan da mai Buhari na gare sai a tambaye shi bai taba ganin wannan aya ba ko mai musulmi ko mai turmuzi ko mai Abu Dauda cewa akai duk wanda Allah ya zuba su a wuta suna cikin azabar wutar Allah ya ce yuriduna nufin su ne suna so suna nufi suna kaunan an ya hujju su daura ficewa minan nari da yanzu tace minan nari daga wutan nan ya Allah ya ya ha wa ma mu bi kharijin ba zan ma su ciwa min haka gare ta ba inda mutun ya fada wuta bai fita to jama'a cewa annabi zai shiga ya ta da shi kana ga annabin ne koyi mana kai mai sallah na kirki dai wa ma hum ba su zabi bi kharijina ma su ficewa minan nari Allah ya faɗa ya sa yadda duk ka so ka ga kanka ba yadda yake so ya ganka haka zaka gani yadda kake so ka ga kanka baka samu haka sai yadda dai yake so ya ganka duk ya kokarin ka kuwa yadda kake so ka gani in dai bai sa hannu ba baka gani sai Allah ya ce walahum azabun suna da ma azaba muqim me muqim faman muqim sabit qaim daqim ba fita inda an kuskura an fada wuta shi ke yanzu shi sati tun daga shekara biyar aka tashi a primary nursery ya zo ya primary ya yi secondary ya yi zizi ya tafi ya yi digiri digirgir kai kuma yanzu shekara talatin sai aka kuda gogo a gwan a turancin ku da shi zai iri daya Kuma dai ne ba. Bai da ma classmen shi. Don wani classmen shi mai zai da albasa an yazo yau. Zai ce mu ba mu ta kura. Ai kaji aka ce ka yaƙi jahilci. Wai sunan ka jahili ka zo ya ka jahilci. Yaƙi da jahilci. Maimakon wannan lokacin kai kokarin sanin Qur'ani. Don ka kai kashi. Sai ka je su sana'u su ta walakanta ka. Kana ba haka ake faɗa ba fa. Dubi hal ke kai ina zai nari kaman ka ba dubi ka je wa zariqu qabla qad wa qadu aydihuma aha a wajen zina mace ce take kawo sababbin zina da aka zo zina sai aka ce azaniya da aka zo wurin sata goka shi aka fara kira wasari barau ya Allah ce faqadahu ku yanke aydiyahuma tun da aka ce da barau faqadahu a yanke aydiyahuma hannaye guda biyu aka ce to na barau daya na ta daya shi sa aka da ta suna aidiya kuma fa kula jaza wannan shine sakamakon bima kasaba abinda suka aikata wannan nakalan azabtarwa ne min Allah daga wurin Allah wallahu Allah azizun buwaye ne hakimin gwali sai malamai su ce to idan shanu suna tafiya a garke a jere sai mutum ya kauda daya to wannan shine farao amma in an baza su a daji ya dauka to ba a masa hukuncin sa ka ta ba kula da ni ko wannan bayani kai ka yi da shi aha bayan zulmihi irin cutan mutanen da yayi wa asala ya gyara ya kama sallah karace zuban barawo da ce manyan mutane fa inna allaha fika al yatubu alaihi yana karban tuba alaihi akan
inna Allah yaqa Allah ghafurur rahim kaga ya malami samu sauki shi malami in ya tuba ma sai ya zo ya bayyana ya tsara sannan kuma sai ya bayyana shi wannan ba a neme shi da bayyana ya taba sata ba in ya tsara shi gaskin jama'a kai shiru sai dai gwamnati ta san shi ran da kiran manyan barayya ce dan ka gazo wani yaran ku ne ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير ألم تعلم ويبك السني بني قمك يرزا أن الله حقيقة أن له ملك السماوات شيكي مالكة السمي والأرض عندك السي يعذب من يشاء وينا كون ولد قداما ويكفر ينا كافر صالح من يشاء ولد قداما والله على كل شيء قدير وربك يهلك ما يشاء ويكثر ما كان لهم الخيرة شيكي ذاك متوب كيركي وأنا قوم بذاك شيء متوب كيركي با تدل قوم متوب كيركي با كيف أسأل إنه ذي قوانا يا أيها الرسول من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سمعون للكذب سمعون لقوم آخرين لم يأتوا يهرمون الكلم من بعد مواضعه يقول أولئك الذين لم يرد الله أن يدهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ما كان يقوم أكم من زنطيرا الله يجي يا أيها الرسول يا أم أيجي وبايا نسونا سكينا الرسول لن أيتي عند كذي كراش محمد وتمكنا ذاك سامو ديشا تكن سدهيال أما إن رسول يكراس وانا ياشا تقوى دقوى لن أيتي لا يحزن كري باتا ماري الذين كركن دا يساري كنا سكي قرقا وأبقا وافر كبري كن أيكن كابتي دمواجه كان كنلو أتاو مغري في أيشي قرقا أبوك كردي مزادة ماتا أنا طمي kare ba ta makar min الذين قالوا آمنا wanda suka ji ayyukan sun yadda da annabi duk kidan su kidan zaka ji ana yaba annabi na kida to me hada annabi da kida da makidi ba ki yi suke fi abuwakin da ba kunnan su wadan tu'min qulubuhum zuciyas ba ta aminta da Allah da tijon ji musulmi ba malami ba inda ba ake kida bai bi wurin ba malami ba ya bi wurin ma bai bi balle azamar kida na bawo da Allah da atashuwa da bandiri ba ina sakatan makarantar gumi da ni da Hassan Sultana aka ban motar Abdul Rahim mutafi Lagos mu je mu nemo manhaj tsarin makarantar gumi din da tsari da nakowa muka je Lagos muka yi tayo wani makarantar yarba guda daya ta koli an ta suka ce suka sai da mu fara su tun da ta sike suka fara yi muka je surun lebe muka je muka samu wani malami Mustafa Zagalon muka je daga rungu mini ya rungu mini ya ce huwa zami huwa zami ya kira gumi aka gai sai na ga ana kina sai ya gani na bai ci abin da ake ji sai da har yara za su tafi sai ce antum la tasabuna ana ana natakallam ma hum min ba'd bayda kusena sai wannan kida da muke halal sai insha Allah kara mu shi da baka kuma zaka ji halal yace da tura
bada mulkin kai ko arewar shashashu sai kuka ce ya yi an kusur ka zuwa boko mu sai muka bude boko da islamiya din mu mallaki ya ran boko ma muka nemi izini a ba mu muka bude da arabiya to muna da Allah da al'adar sai yaran su tafi coci don coci ana kina sai yaran su tafi coci a shashashu muka ce a tazo an je coci yaran ba kwana biyu daga diyar da kan zuwa coci sai muka yi mitin muka ce to abin shine muka sai baldiri mun ma ran asabar da Lahadi sai mu hana yara mu tafiya sai mun nemi yara ɗan uwan su ana buga baldiri la ilaha illa Allah la ilaha sai mun ga coci su ba sai kaf sai mu shakara da yin zuciya shakara da yin zuciya da tafi gida da sai ya yi mu zuciya san da su ji bin san na ce na ku akwai fasara a jiki jiki akwai fasara saboda haɗin kai mu ko babu da an yi mijin ka da za a ce wani zai kuɗi a kan kauri ya cinye kuɗin kullum a magana cinye kuɗi ya ke yanzu ba mala mina a bashi ajiyar miliyan uku kana ji ko ya ce walan tunin kulubuhum zuciyar ba ta yarda ba wa min allazina hadu da yahuda ba yahudi ba zai taɓa yarda da la ilaha illallah kullum kuma yana binciken addinin ka ta yaya zai kare kai amma kuna masu zuwa su saurari addinin Allah ba annabi kadai ba har ban inda muke karatu bai gude yana da wakili zai zo ya sauraro amma lil kazabi na ƙarya ne kawai amma kuna akwai masu zuwa ko su yi ce su ji likomin akari na su kai ma wasu jama'a su ce ma gwamnati kaza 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 waɗanda su lam ya tuka ba za su zo inda kake ba sun fi ƙarfin zuwa sai dai a je a ce musu wane ya ce kaza wane ya ce kaza wane ya na taɓa ce muku ba na je mai na ba na ga mutum ƙato babba ne alaji ko na da baban gida mutum da zai duk wanda yake nan da ya fi baban gida ta hannu duk ɗan jirgin inda ya ɗan jirgin ko jira ne ya kai ka ba su mai kuɗi ne ba kan na ɗauke shi a mota shi bai san na zo shi muka je masallaci muka ta mana zaune ba a ta da magana sai ce ai ba ku kuna nan ka duna ya ce Buhari da Musulmi a ya ka tunu ji a ya ka ke mu tatika sai babban gidan dubu umaru da dano sai masa haɗu da jari ne masa haɗu ko mutu na shiga sai aka ce babban gida ka san tabbata dan kun ku ba dai ibi da yazo ka agwan da daga gombe zai dawo Kaduna ba ba ga san shi sai ci wato ya ce hadisi ci duk hadisi ai su suka kawo da zaka kuma da rikici ce ta ko suke tsawo to yanzu ma ai dan gida da wato wani abu ne a makale ya fara shiga a gangan cin da zaka tsoro yana tai yana tai sai wanda su ci yanzu ka ga dan ku ci haba da shi da ta kace da ga dan ku zan ga shi sai a ya bukoli sai yu ya fara shi ko ka san wancan sai ta wancan ai shi ne na shiga bibul din sa maka je masallaci ai ba kan gungu ba sai mai shugaban kasar ce kasan shi na ce dan sa'adu ne a wurin uwar sai har da ke qur'ani na ce kuma sakataren mu na izada na farko da muka kora mai bin mata dan uwansa ya ta sani haka ba labari ne kawai za a kai masu lam ya duka kuma in an je da su yuharrifuna al-kalima ba za a faɗi yadda qur'anin ya faɗa ba in mace tana haila a bar mata sun ce ba kadaru la ilaha illallah muhammadur rasul ya ga kadaru da annabi yayi shine yuharrifuna asuccen da alkalima kalima maganar Allah wa in ahadu min almushrikin da jaraka fa ajiru hatta yasma kalam Allah don karawawa ce kalam ai ba qur'ani bane jaki min ba da mawaqi ga inda aka aji abin an ce in dai kana haila alhaji sirajo da alhaji dan kungu kar su yi kusa da matan kawai ba maganar azumi ba maganar sallah kai ko gane aka maka ataki aka ce karke kusa da ita wannan haƙƙin miji sallah kuwa haƙƙin Allah ne azumi haƙƙin Allah ne wannan ko da haƙƙin malamin kai ne sai aka hada da na mika
na Allah aka musu kunzugu wajiya da kai yakuluna wace ba ma suke mun kunje in utitu hada din sun ba ku wannan irin hadisi sun yadda da shi ba ku zuwa ku karba wa illa tuta ku in ba shi suka ba ku ba hada ku ciya shi in daga zuwa kace aka ka farkon mu sai mu ce da hadisi mai kyau su mika da suna bele mu da hadisi mai kyau da hadisi mara kyau su a dawo da su da azin dai ma da suka zo suna ji ana ta hadisi mai kyau sai azabin da jarta ka ji da jeje zuru adam mu mai man da kai ya jama azin dai to ana ba wani damuwa kunnan su da yaje shiga eh lokacin waye na dauko su ake akai shi ke baka ma hazan kasu ba bawo kaga ni dan da tin da yanzu wannan yanzu ta ce ai da hadisi wannan da wannan ta ce alhamdulillah alhamdulillah ana da tafiya ana da tafiya lalle da kun ya tafi haf yan mu je ne guda shi da suka tafi a ba mu duka aka ce ya kai ya ne duka bar mana uje ne man yuridillahu wa ta Allah ya nufi shi da fitna to ya fitne shi da rabce shi ai kai annabi ba ta mulka da hukumin Allah shi an baka iya tunkuɗe masa wani abu daga wurin Allah raika da tawa da sunne la yuridillahu wa ta duka ga ba alqur'ani yake ba to la yuridillahu sunne wa inda Allah bai nufa an yi daki da ya tabbake kulubun mun zukatar su ba duk wanda zuciyar su ba ta tarkaka ba aikin su ba ta tarkaka in dai zuciya ba ta komin adam da kai ko fararen kayan ina ka saka zuciyar ba ta tsarkaka Allah kadai ba kafi ne da kuma duniya kace a duniyar ma wahala za a sha wallahi fil akhiratin alahira azabun azaba azim mai girma Allah ya tare mu da azaba kamar sai kamar da bin sai mu tashi can gobe Allah ya kai mu yau ma sai mu tashi ayyuhar rasul min salati ga annabi muhammad اللهم صل على محمد وصل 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 على محمد وصل